أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'ar jihar Kano, sunana Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, dan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar ADP mai alamar hannu da littafi. Nake so ne amfani da wannan dama mu ƙara gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala dangane da tilin nasarori da yake bamu a wannan yakin neman zaɓe da muke na ƙoƙarin ceto jihar Kano. Duk da ba mu da iyayen gida kuma ba mu ɗauki wata jam'iyya da ta zama ta yi shuhura ba, amma Allah a cikin ikonsa yana tabbatuwa. Jam'iyyar nan ta zama na cewa sanin da aka yi mata tafi dukkanin manyan jam'iyyu da aka sani a ɗan ƙanƙanin lokaci. Godiya ta biyu, al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, malamai da ɗalibai da suka fito suke ƙarfafa mana gwiwa da kuma addu'o'i na fatan alkhairi, wanda wannan al'amari shine ya kawo mai zuwa inda muke a yanzu. In muka fita ƙananan hukumomi da cikin gari da ƙauyuka inda kasan za a cinye mu, ba abin da za mu ce da al'umma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon da za mu yi dukkanin abubuwan da muke faɗa, har ma mu fiye da abin da muke sa rai za mu yi domin fitar da al'ummar jihar Kano daga cikin halin ɗimuwa da fatara da talauci da kakanakayi da shugabannin nan suka jefa mu a ciki, kuma suke so su ɗora yaran su ci gaba da jefa mu a ciki. Abu na biyu wanda yana da muhimmanci kwarai da gaske, tun bayan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka wannan tafiya, duk inda muka je nasara muke samu. Jiya ba mu dawo wannan ofisin ba sai karfe 4 dare. Wallahi akwai dagatai da hakimai da ragowar mutanen unguwanni da ƙauyuka da limamai da ajiya karfe 2 dare mun ce za mu je musu karfe 1 na rana, amma ba mu iya zuwa fadar su ba sai karfe 2:30 na dare, amma ba su kwanta ba, kuma suka yi karɓe mu hannu bibi, kuma suka ce mu daina ma shakkun cewa ba za mu ci wannan zaɓe ba, domin Allah yana kallon zuciyarmu. Abu na uku shine na barranta kaina da kalamai na mutane marasa daraja da mutane marasa nasara suke yi a gari, musamman 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, waɗanda suke ganin cewa propaganda ita ce za ta sa mu karye a cikin takarar nan. Wato wai mun janye mun barwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma 'yan jam'iyyar mai kayan marmari ta NNPP da su ma suke yada propagandar wai Sha'aban